Hello Aisha, Ina jin ka. ya gida ya su umma. Lafiya. Aisha na ce ba? Jiya kamar ke na gani a mota Alhaji Kabiru kuna tafiya. Sai mai to. Kamar ya sai mai Aisha? A'a, takura min za ka yi ko sai ka tise ni. Babu batun takura ko tsiye, amma ki sani an yi mana baiko tsakanin ni da ki. To ka sani tsakanin arziki da talauci akwai tazara sosai mai tsayi tsakaninsu. Kar ki manta fa Aisha, nema kan nema haramun ne a musulunci. A tunani irin naka ba? Yanzu mene matsayina a gurinki bayan da cewa na kawo baikonki. To duk matakin da za ka ɗauka sai ka ɗauka ni dai na yi. Ki sani cewa talaka yana son faranta wa iyalinsa, sai dai in Allah ne bai ba shi damar yin hakan ba. Ki sani cewa arziki da talauci wannan duk na Allah ne. Inda mutum yana iya yi wa kansa arziki, ki sani ba wanda za ki gani a cikin talauci. To shi kenan sai in zo na karkashin ka me kake bani? Kar ki manta idan Allah ya bani ba abin da ba zan iya yi miki ba a rayuwa. Ki sani cewa talaka yana da zuciyar da inda yana da dama zai iya yi wa iyalinsa abin da wani mai kuɗin ba zai iya yi wa iyalinsa da 'yan uwansa da kuma al'ummar musulmi ba ko kuma da 'yan uwansa. Kai malam ka sani idan ba za ka yi ɗauke min dukkanin matsala na ba, to ba za ka hana ni mu'amala da mutane ba. Me yasa yawan mata a wannan zamanin kuke da irin wannan halin? An yi muku baiko da wani kuma kuke kula wasu. Ba kwa tunanin cewa hakan zai iya jawo muku matsalar da za ta iya hana ku auren gaba ɗaya. Daga baya kuma ku zo kuna da na sani. To Aisha, yanzu me kike so ai? Duk abin da kake so shi za a yi. Ni so nake ki zama kamala, ki daina kula wasu, domin ko an sa mana rana da ki. Ni fa malam, kaga ba zan iya sauraron ka ba, kai duk abin da za ka yi. तेरे जा